الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين أكرمكم الله هنا مكتب العدن تسوى ونن ببنبري جلن تنبول شكرا لكم حكومة ملك تنبول أولنا جاء كامو مع البركة جاهد كجاهد إزالة جاهد تنبولون هنا مكة مرنا جاء كذا ما تمونا دقاقار من موازين تاريدا تهودكا كما أنقوانا لا فيها أنتاش لا فيها لكتكين أيوكن جاء kake kira zuwa ga ma'aikata na alkhairi kake karfafar da mu cikin aikace-aikacen da kake jagorantar mu kai Sheikh Muhammadu Sani Ayajingir shugabanmu shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya ƙasa da ƙasa gashi muna karɓa wannan kira naka da wannan umurni da kake mana alkhairi jihar Sokoto tace da tuta ta gina office wanda kai shekara da shekaru kana kiran jihohin Najeriya da su tabbatar da sun samar da office inda takardun wannan kungiya za su tabbata da ayyukan ta daki-daki a cikin office bayan mun gabatar da wannan gina ta jiha mun nemi alwarmarka domin ka sa mana albarka a wurin buɗe wannan a ofishin na jiha kuma Allah ya baka zarafi da iko ka samu halarta a cikin ofishin na kafu a mana shi wanda yana tare da hamshakin masallacin mu na juma'a wanda kuma kai dinnan da majalisar mai alwarma sarkin musulmi da gwamnan jihar Sokoto na wancan lokaci Dr. Babarawa Attahir Talatu Babarawa kuka jagoranci buɗe wannan masallacin to kuma ka zo ka buɗe wannan ofis a Sokoto mu ma bisa ga irin umarnin da kake badawa muna karfafar da ƙananan hukumominmu na jihar Sokoto cewa kowace ƙaramar hukumar mulki ta tabbatar da ta samar da ofishin da za a ce wannan shi ne ofishin ƙungiyar Izala domin tara takardun bayanai in mu ne yau gobe ba mu ba ne in ba dan tarihi ba da ba za mu karanta wasu abubuwan da suka gabata ba to bisa ga wannan shugaban majalisar malamai ta karamar hukumar mulkin tambuwar Alhaji Gado ɗan Galadima wanda yake yana ɗaya daga cikin jinin mujaddadi kuma ƙane ne kamar haka kamar da yadda ka shaida mai girma sarkin tambuwar ya ce to harkar Izala ta gidance don shi an ka gada to gabaki ɗaya ya karɓa wannan umarni ya yi shirye-shiryen gabatar da ofis a mataki na local government wanda kuma ga harsashe an fara azawa wanda ake ce ma DBC wanda muke fatar shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya Sheikh Muhammadu Sani Ayajingir tare da ayarinsa tawagarsa tare da kuma mai girma mai daraja sarkin tambuwar in Allah ya sa ya iso za su aza harsashe malam zai aza harsashen wannan ofishi kuma idan malam ya kammala aza muna harsashen wannan ofis zan so malam ya yi tozali da wani alkhairi wanda akwai ofis da aka gina a mataki na cikin garin tambuwar a gidan sama nan kusa da rawu wanda ba sai an shige shi ba amma zan so malam ya tozali da ofis din tambuwar cikin gari amma wannan da za a azawa matakin local government kuma chairman na local government shi ma ya iso mu ne masa maradin lale da shi da mataimakinsa Allah ya saka da alheri haka nan kuma akarama kuma na ina faranta maka rai da cewa ita dai tambuwar kamar yadda ka she ga jiya kuma kamar yadda kake gani yanzu cewa duk ayyukan da ake yi na wannan kungiya mai albarka suna nan kan gaba-gaba wurin gabatar da shi yanzu haka muna da gida nan wanda malaman tafsir suke sauka a ciki wanda kuke turo mana a matakin ƙasa da waɗanda mu kanmu muka turo matakin jiha
kamar ta ci tuta tana daga cikin wayanda ke da irin wayannan matsaukan ta ga dane ga irin aikin mu ba wajen kanfa makai ba mu ma muna da shi to akan kuma Allah muna godiya muna kuma ƙara jinjina tare da neman maka ƙarin imani da addu'a alkhairi da ƙarin samun lafiya ga jikinka domin ci gaba da irin wayannan ayyuka na alkhairai Allah ya ƙara muku lafiya ya ƙara muku albarka ya ƙara muku imani ya ji kan mahaifa babban malaminmu malamin sumana a Sheikh Isma'il Idris Zakariya wanda shine ya assasa wannan alkhairi yayi ta sabu cikin wannan gari na Tambuwal muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama Allah ya gafarta masa kuma ya ji kan babban malamin sa na tauhidi malamin sunna Sheikhul Islam الشيخ أبو بكر محمود غني wanda karantar wasta ce Allah ya fada da ya sa mata albarka a wannan kungiya ta ginu Allah ya musu rahama ya ji kansu mujaddadi a Sheikh Uthman bin Godoy da abokan aikin su baki daya mu ne maka addu'ar Allah ya ƙara maka wazirran gaskiya aminai na gaskiya irin su mataimakinka a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga Cikun da kuma babban sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da kuma babban darakta shugaban yan agaji kwamandan su na ƙasa baki daya Alhaji Isa Wazidu Muhammad Gombe Allah ya ƙara maka imanin jagorantar mu akan gaskiya malam muna godiya ga karɓa gayyatar mu da kuma neman tabarruki ga wannan aiki da za ka yi mana sai mu saurari jawabin ku mai albarka kuma zan so bisa ga amincewarka Yahuza dan Muhammadu Galadiman nan dai ya wadi wani abu daga cikin alkurani mai girma kafin malam ya ce wani abu cikin jawabinsa masu albarka na to masha Allah malam ma ya ƙara mana ya ce idan Yahuza ya yi karatu marafa ya dan yi wani jawabi wanda shi marafa cikin taimakon da Allah yake ƙara ma jihar Sokoto da ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal shugaba marafa ya zama mataimakin shugaban kungiyar Izala ta ƙasa baki daya don haka Tambuwal tarihi ya ƙara ɗaukaka girma ya ƙaru jihar Sokoto mun ƙara samun ɗaukaka kambinmu ya ƙara ɗagawa sama Allah ya ƙara ba mu ikon yin aiki don Allah ya musa dan Muhammad Allahu akbar to masha Allah injiniya ai na cigaba a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim ala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa ala nas'alanna al mursalin فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فخرج إنك من الصاغرين قال أنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين قال وبما أغويتني لأقطع
لأهدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال خرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم كلا أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين صدق الله العظيم الله أكبر هل يساك أن أخي نوزان محمد bisa ga amincewar malam kuma ya nemi in gabatar da injiniya wanda ya tsara yadda wannan aikin zai gudana domin yawa malam takaitaccen bayanin tsare-tsaren da ya yi da kuma yadda filas ɗin wannan ofis zai kasance insha Allah ya tsaye da alaƙa insha Allah na'am injiniya mai sunansa to masha Allah mai wurin liman Muhammad Jalal بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بسم الله من أسرى من مكبر كسوة تمويد أكتني أون أفراج المجلسة وأن المنتنى يولي نتائج التعامو تأسى زوى السماء وأن إن شاء الله زوى المنتنى يكيم موتن كريبيا أزمان ليا سنندقنا نقبس وأن أفراج المنتنى يستو وداهم وأن نسكي وأن جالاتي أمفاني لسو domin mabukata su karba don wani abu na shiga ya samu da kungiya kamar da aka gani a wancan bangare can kuma mun tana da office na local government wanda yake daga kasa muna da office sannan a can sama muna da office na shugaban zartarwa